Zo mana ya ne? Doya ina jin ka aboki. Ai na za ka je ne? Ka taba zuwa farauta ka? Mutumi na kai ma ka sani farauta ta bayan gari ce. Ni ba za na farauta da kai ba. Ko ba haka ba. To da ina ka taba zuwa farautar kai? To ka tabo ni in ne yake mun kaikayi. Aboki na ne farauta. An fara ma da bannan tarayya. Abuja kenan ko Abuja na kada ta gara. Ko da jama'a Abuja kawai zan tsaya saboda lissafin a Abuja yake. Lalle jama'a ta masoya maza da mata yara da manya na Abuja da kewaye gefe da tsakiya. Lalle wannan karan Abala Ojo zan bayyana. Lalle zan to zamani tiyata saboda fafata wasan sallah ranar 2 ga sallah 3 ga sallah. Saboda haka lalle in dai ka zo ranar 2 ga sallah Allah yadda sai ka dawo ranar 3 ga sallah. Mu haɗe da ku sai kuma akwai jama'a ta 'yan aji 6. 'Yan aji 6 'yan classic da turanci kenan. In dai ku tawo mun haɗe da ku a zamani tiyata ba ni ba zan zo. Kungiyar masu farar lafiya. Su mana jama'a ta kai rayuwa ba dula. Ina. Ba za ka je ba ni zan je. Ke dalla gwaldin talla ke cin amana ce kin gane. To amma ki yaushe zaki je? Ni 4 ga sallah zan je. 4 ga Gaskiya sallah. zan je 4 ga sallah ne. To kaji kai tsoron ka take sai ka wuri kafin ta ƙara sake. Ita ta san karan ba daɗi. Allah. Ni da budurwa gwara dula ɗin gwaldin ke kin sani. Wata budurwan ba? 'Yan aji 6 ɗan dula ne jama'a ta. Na fita da ki kyar ka ki cin amana ce kai idan za ku iya daidaita ku haɗe. Ni za mu haɗe ba. Na To fita. shikenan. To ke kuma yaushe zaki je ki gaishe su? To ni gaskiya ina so in je 4 ga wata saboda ni ma ina so in ba su mamaki bayan mamakin da Ojo zai ba su a wannan gidan. Ni ma ina so in je in nuna tawo bajinta. To shi ya ce 'yan dula 'yan aji da shi yake so su tarbe shi da naman sallah ke kuma suwa za su tarbe ki gaba ɗaya mutane. Cinye duke nan ni kowa da kowa ina so ya tarbe ni a gida. Ƙarya kike dalla 'yan aji 6 ne na kowa ma ai ni ma na ne wai ka dan ware kin gane duk inda aka ce wannan fa iya ne to za a samu in ne kin gane kowa na ne amma aji 6 akwai wata specific alaka. Su ne 'yan kungiya. Su ne tawa saboda haka kawai noma ma haɗe da ku masuwa ita ta zo ranar 4 ga sallah ni kuma zan zo 2 ga sallah 3 ga sallah. To wasan sallah dai akwai hidima kala-kala sai a biyo mu a sha kallo yanda ya kamata za sai a. ka ce saboda haka abale inda rabbana. Saboda haka abale inda rabbana. Ba wala. Wala babu. Inda rabbana. Wala babu. To masha Allah. Yanda